sarki garin dadi duniya kudi ba ai gura uba sai mun yi kudi ko da za a fara kai haji ni yau cinikin mutane ba cinikin kara ku ga nan kai wannan da musun din ana to ya kai iriya ta dan cina ma gaskiya jifa Yo, yeah, that's okay.